Assalamu alaikum jama'a masoya maza da mata, tsohuwa, kai kuma waye ne, dama ce murna nake yi kuma ya kamata ku yi murna ku yi farin ciki, amma ga wanda ya san ma'anan abin ba ga wanda bai san ma'anan abin ba. Shin wani abu ne wannan mai ma'ana haka wanda har zai sa ni farin ciki ko ma ya sa ku? Ita ne online business. Ba tare da kana da wani asi ba, za ka buɗe YouTube channel ko ka buɗe page naka ko ka buɗe Instagram ko kuma ka buɗe blogger ko kuma ka buɗe website kamar yadda za ga ana yin searching ɗin wasu website ɗin daban www.kaza ko kuma www.bbc.com. To kamar yadda za ga ana buɗe su, haka kai ma za ka yi ƙoƙari ka buɗe naka. So abu na farko kamar yadda za ga ana buɗe YouTube, kamar yadda za ga ana buɗe YouTube, kamar yadda za ga ana buɗe page na Facebook, sai mai ma haka kamar yadda za ga ana buɗe wasu abubuwan masu ma'ana wanda za a biya ka kuma ka samu kuɗi. To wannan channel ɗin, wannan bidiyo ɗin ya tattare shi, ko in ce muku wannan website ɗin ya tattare shi. Na farko abubuwan da wannan website ɗin take yi, idan kana so ta ma editing ɗin hotonka ya yi kyau yadda za ta shiga duniya kuma za su ƙara tallata ma shi, na farko wannan hoton yana yi, wannan website ɗin tana yi. Na biyu, idan kana so amma editing ɗin bidiyo naka, kai cameraman ne ko baka iya editing ɗin bidiyo ba, ko kana so a koya ma ko amma editing ɗin bidiyo, to wannan channel ɗin tana yin shi. Na biyu kenan. Sannan idan kana so a gyara ma bidiyo, duka wannan channel ɗin tana yin shi, a wannan page ɗin tana yin shi. Sannan idan kana so a ma tallan wani abu daban ko shago, ko kuma a tallata kai karan kanka, a rinka sa hotunanka ana advertising ɗinka, ana tallata ka wani kaza, ko kana waka ko kana bidiyo ko kana film, duka wannan page ɗin wannan aikinta ne ta fara muku a yau ɗin da nake muku bayani. A yau ne aka fara wannan bidiyo, a yau ne aka fara wannan aikin. So wannan me yake da suna, wannan page ɗin ba ina bane take aiki, tana aiki a Facebook. Kuma sannan a Facebook ɗin za ka kai searching ɗin business dino page, za ga page ɗinmu, ka mana liking, ka mana comment ɗin abubuwan da kake so. Sannan abu na uku, akwai lamban WhatsApp ɗina, akwai lamban duk wani online da zaka same ni kan magana, akwai lamban da zaka kira ni kan magana, akwai komai da kake bukata wanda kake so. Amma shin idan kana so ka buɗe YouTube ne a fara biyan ka kuɗi, ka samu kuɗi a ƙa'ida, haka idan kana so ka buɗe page ɗin Facebook ka buɗe shi a ƙa'ida a fara biyan ka, duk wannan tana yin shi. So ba wai an ce muku ba za ku iya buɗe page ba ne, ba, no, ba za a buɗe ma ta hanyar da Facebook za a fara biyan ka kuɗi. So kana ganin mutane suna Facebook, ko kana ganin mutane suna loda bidiyo a YouTube kana kalla, ko kana ganin mutane suna loda bidiyo a Facebook kana kalla, so to wannan hanya ne mafi sauƙi da za ka loda kai ma ka samu kuɗinka a aljihu. Don wallahi ina tabbatar muku, a wata idan kana da ƙoƙarin sa bidiyo, kana da ƙoƙarin yin bidiyo, sai ka iya samu sama da naira miliyan 5, miliyan 20. Ina tabbatar ma da kenan. To wannan dama ce na baku, ni na buɗe website ɗin nan nawa ne, ni Real D Music na buɗe ma masoyana domin ganin cewa sun ƙaru. Kuma idan kana so amma, to ni zan ma kawai kira na za ka yi, wane kana so ma kaza. Idan ma ka buɗe channel ne daga baya kana so a tallata ma shi ka samu subscribing, idan ma kana so a ma logo ne na subscribing, to duka wannan channel ɗin nawa tana yin shi. Haka wannan page ɗin
duka tana yin shi. Kawai zaka kira ni a waya ne kace kana buƙatan ama kaza ko kana buƙatan ma kaza ko kana da bidiyo da za a ma editing ɗin shi, za a ma bidiyo kai ko season film kake yi na film, idan kana so a ma editing ɗin shi ko na tsafi ko comedy ko wani abu, kai ko waka ne kake yi kake so a tallata ma ina yi, ko waka ne na rawa kake so ko rapping ne ko me kai ko ma me, wannan ta tanade shi domin ku, domin ku ji daɗin ku. Yanzu za mu shiga Facebook ku ga yadda za a yi ku yi searching ɗin website ɗin namu, ku yi mana liking. Sannan muna da YouTube a channel, muna da Hakin 21 TV, muna da Real Dini MZ, muna da Shakatawa TV, muna da sauransu, da Shakatawa TV, da Shakatawa 01 TV, da Real Dini MZ TV, da kuma Real Dini MZ ma again. To ku je kuma na subscribing, ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment, inda rabbana ba wahala. Yanzu sannan kuma duk abin da kuke so to kar ka ji kunya ka kira mu. Idan kana so ka same mu, ga lambar WhatsApp ɗin mu 080 28 28 88 93 67. Zan ƙara kira 080 28 080 28 89 28 88 89, sorry, 080 28 88 93 67. 080 28 88 93 67. 080 28 88 93 67. 080 28 88 93 67. To wannan ita ce lamba na mafi sauƙi da zaka kira ni ka same ni. Yanzu bari mu shiga cikin Facebook mu ku searching ɗin wannan website ɗin namu, ku rinka samun wannan abubuwan namu ba tare da to idan kaka shiga gurin searching ɗinka kamar haka, so bari ku gani. So kana shiga, gashi nan kawai. So wannan ba namu bane, za mu nuna muku namu ku gan shi domin ganin cewa wannan. So yanzu wannan post ɗin da kake gani, wannan gashi nan namu ne. Daga wannan page ɗin da kake gani gashi nan, kaga namu nan ga page ɗin mu. Idan page ɗin mu baka gan shi da wannan abun ba, to ba namu bane. Ga page ɗin mu kana gani gashi nan, in dai baka ga page ɗin mu da wannan ba, to gaskiya ba namu bane, domin Allah kenan. Kuma post ɗin da muyi ƙwaya biyu ne, gashi nan wannan ma 28 minutes gashi kuna gani. To in dai baka ga posting ɗin mu da wannan ba, so to ba namu bane har ga Allah, na wani ne ya buɗe da sunan namu, domin kun san akwai masu yin irin haka. To so shine wannan page ɗin da kuke gani muna amfani da shi, gashi nan kana gani. So shine wanda muyi amfani da shi. Za mu samu ku link ɗin hanyar da za a yi ku samu wannan page ɗin a wannan ƙarƙashin wannan bidiyo. Za mu samu ku link ɗin wannan posting ɗin, sai ku bi ku shiga page ɗin ku ga irin abubuwan da page ɗin kuka yi. So yanan za mu bar ku. Mun gode da har kuka samu time ɗin da ku tsaya ku saurare mu, masoya wayanda suke faɗin duniya 100%. Na gode daga naku Real Dini MZ. Na gode.